Barka da warhaka abokaina Beiwu wannan muku gaisuwa daga nan birnin Beijing. A yau zan kai ku ziyara a cikin wani wurin shakatawa da ake kira Beiwu. A lokacin baya an taɓa yin amfani da wannan tabki wajen ajiye da kuma gyaran jiragen ruwa. Zuwa yanzu an canza wannan wuri zuwa wurin shakatawa domin nishadantar da jama'a. A dab da tabki an dasa itatuwa masu yawa. A nan an dasa gora da yawa. Gora ta kasance wata bishiya da Sinawa suke sonta sosai. A nan akwai wani gini mai kyan gani, dama ya taɓa kasance wani wurin ibada. Ga tsarin tebur shi ma yana da ban sha'awa sosai. A nan ma har ma akwai wasu gonaki. An ce a lokacin baya ana samar da shinkafa a nan domin baiwa gidan sarki. A nan an yi amfani da mutum-mutumin don nuna yadda sarki da uwar gidansa suke huda gonaki da dasa shinkafa a lokacin baya. Ta haka za ku iya ganin cewa Sinawa suna dora muhimmanci kan aikin gona sosai. A nan an kafa wani dandali wanda tsarinsa ya yi kama da wani bangare na jirgin ruwa. To abokaina, a nan za mu dasa aya ga ziyararmu a wurin shakatawa na Beiwu. Sai wani shirinmu na daban idan Allah ya kai mu.